yana na Fatima zaujatul Ali yar manzon Allah yana na Fatima zaujatul Ali yar manzon Allah Nana Fatima yar manzo yana na Fatima yar manzon Allah Nana Fatima yar manzo yana na Fatima Nana Fatima Nana Fatima yana na Fatima zaujatul Ali na fara da sunanka ya tabaraka ban basiran yabonta ne yana na Fatima zaujatul Ali ya rabu dan isar annabi ka bar ni da so da kaunar yabonta ne yana na Fatima zaujatul Ali karo domin salati ga shugaban mu rasulu daha mai kyalkyali yana na Fatima zaujatul Ali kasa da arwaiti da disa banda ke riko da diyan hali yana na Fatima zaujatul Ali da shagu auliya utijani kai ka kasance jikan ibon hali yana na Fatima zaujatul Ali da shagu jiyali dan umma da barhama shagu mai san jinin hali ne sallama ga umma adiha Fatima zara mai kyau da kyalkyali yana na Fatima zaujatul Ali ya mai kama da annabi zahirinta da baɗilinta matar ali yana na Fatima zaujatul Ali yana na Fatima garkuwar musa na mace ina yin yabo ga ke yana na Fatima zaujatul Ali yana kisa a bamu abin da bamu da shi saboda muna da ke yana na Fatima zaujatul Ali wallahi mai riko da imam Hassan da Husaini ya samu so wajen na Fatima tilas na nuna murna saboda na samu kai a sunna na Fatima yana na Fatima zaujatul Ali Nana Fatima yar manzo yana na Fatima yar manzon Allah Nana Fatima yar manzo yana na Fatima Nana Fatima Nana Fatima yar manzo Nana Fatima yar manzo yana na Fatima yar manzon Allah Nana Fatima yar manzo yana na Fatima Nana Fatima Nana Fatima yana na Fatima zaujatul Ali dole hankali ya kwanta na yau jinjina gun ta Fatima yana na Fatima zaujatul Ali ya zuciya ki zauna kala saboda kina da zara'u abida yana na Fatima zaujatul Ali dan Musa mai agwar zane dan lafiya ya zo ya gaishe da sayyada yana na Fatima zaujatul Ali ya sayyadi Umar Keti mai garkuwa Allah ya bar mu da sayyada yana na Fatima zaujatul Ali ina yi godiya Nuhu dan Hausa Allah ya barka da'iman da sayyada yana na Fatima zaujatul Ali Hajiya Fatima mana Allah ya barki tare da sayyada yana na Fatima zaujatul Ali dole na sanya Isa lafazi mai yabo ga sayyada Fatima yana na Fatima zaujatul Ali tilas marausa ya haya ki ko da jikin mu kuma ya da lafiya yana na Fatima zaujatul Ali Allah ka kai mu Makka Madina mu ma mu gaida an goga Mariya annabi Muhammad diban da'i annabi Muhammad saifullahi annabi Muhammad kyawun annabi Muhammad baban zara annabi Muhammad sirrullahi annabi manzo sallallahu alaihi wasallam da manzo rasulullahi Nana Fatima yar manzo yana na Fatima yar manzon Allah Nana Fatima yar manzo yana na Fatima Nana Fatima Nana Fatima yar manzo Nana Fatima yar manzo yana na Fatima yar manzon Allah Nana Fatima yar manzo yana na Fatima Nana Fatima Nana Fatima